masu girma ko kuma ce mai girma Amir Alhaji na bana a yasu nufe manya-manyan malamai da manya-manyan sanatoci da suka zo wannan wuri na gabatar da ibada wadda take ɗaya daga cikin farillai. Al'ada na wannan zama ko na wannan ibada da aka yi duk shekara saboda shekaru da dama ana haɗuwa don a yi wa ƙasa addu'a don neman lafiya da zaman lafiya da arzikin ƙasa. Shine ba mu dama Allah ya nuna mana shekara ƙarƙashin shugabancin mai girma Amir Alhaji Yesu Nufe da tawagarsa za mu amfani da wannan dama mu gabatar da addu'a don neman lafiya da zaman lafiya da arziki a ƙasarmu. Abin da ya dame mu bai damu Allah ba, Allah ya mana magani shi. Saboda haka a saurara za a ji bayani daga manyan malamai na addu'a daga makamantansu. Akasari yadda akan raba a zone to yanzu saboda takaitaccen lokaci bisa umarnin mai girma Amir Alhaji zai ba da dama a zaɓa malamai 3 zuwa 4 su yi addu'a da fatan Allah ya zanna da mu lafiya, Allah ka dafi tuna, Allah ka kawo arziki mai yawa a ƙasar mu. Bismillahir rahmanir rahim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Na girma gwamnan jihar Zamfara da masu girma sanatoci, na girma manyan malamanmu da Najeriya, musamman Sheikh Tahir Bauchi, Sheikh Balalau, Sheikh Samur Gachiku da manyan limamin da muke da su a nan wanda suna da yawa, da kuma yan uwana sarakuna da suke a nan gaba daya, da kuma alazai da suka taso daga Najeriya, ɗan Najeriya da duk yan uwa maza da mata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna matukar farin ciki da godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya bamu da lafiya mai kawo wannan kasa mai tsarki don gudanar da ibada na hajji na wannan shekara. Dukan sun ce alhamdulillah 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 rabbil alamin. Duk godiya ta tabbata Allah subhanahu wa ta'ala. Mun gode ga wannan babban rana na Arfa. Yanzu muna cikin filin Arfa don gudanar da gwamnati aikin hajji wanda da aka saba da shi sarki Allah zai faɗa cewa kan daga wannan lokaci don a yi addu'a musamman ma ƙasar Najeriya gaba ɗaya, jama'a Najeriya da shugabanmu gaba ɗaya, da kan shi shugabanmu da yanzu Muhammadu Buhari wanda Allah da ikonsa ya ba mulki na ƙasar Najeriya, da masu taimaka masa gaba ɗaya, da gwamnoni da yan majalisa da duk shugabanni da cikin ƙasar nan namu. Yanzu Allah ya musu jagora, Allah ba su hikima da basira za su gudanar da al'amuran da Allah subhanahu wa ta'ala ya rataya kansu don inganta rayuwar bani adama musamman yan Najeriya, da kuma samu zaman lafiya ƙasa gaba ɗaya da ci gaba na alheri. Allah shi tabbatar mana da shi. Godiya muke yi da duk wani yanta da suka samu dama zuwa nan, inda safin kan zuwa nan filin Arfa, wana ta addu'a
yadda Allah ya sauƙaƙa mashi kuma da addu'ar na ƙasar gaba ɗaya duk wani musulmi mai imani haɗa da wannan addu'ar to Allah ya sa karbabbe ne Allah samu dace ya ba mu zaman lafiya da ci gaba na alheri ga mai girma gwamna na Kano shi ma ya so Your Excellency, you are most welcome. In a nutshell, we are here to observe. I can't wait for you. Bismillah. Ya, is that gashi bismillah. Ɗaya daga cikin da wannan No, gwamnati shi ma no, baya. wani A tsaya. da malaba. A zo mana. Bismillah. Okay, masha. Bismillah. Yeah. Yes, Your Excellency, you are welcome. In a nutshell, we are just observing this small time within our scheduled time of staying at Arafat to observe special prayers for our leaders, our country Nigeria. Almighty Allah continue to protect us and guide us in what the wisdom and strength to live and worship Him alone, and also improve improve standard of living, therefore give us security and peace and development. So now wish to call on Sheikh will allow to offer special prayers. The Sheikh from them after the Sheikh, also wish Sheikh Ayubashi also give us prayers, and before the Sheikhs also speak or give prayers, I request one of the governors to please take this opportunity to also give us special prayers. So the chairman governors police here, Governor na Zamfara, ya musu dan gwamna ɗan jawabi da kuma irin roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu zaman lafiya a kasan mu kuma ya mu alazai su daidaita mana addu'a ko su ci gaba da addu'a da zaman lafiya. Your Excellency, after you sai shi Bulalawa ya yi addu'a sannan Sheikh rubutu ya rufe mana da addu'a insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وسن بسنته بإحسان إلى يوم الدين. na fara da gode ma Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai wanda ya ba mu iko na halartar wannan muhimmin bagire a muhimmin rana da kuma muhimmin lokaci. Muna fata Allah madaukakin sarki ya karɓi dukkan ibadodin da aka yi da addu'o'in da aka yi. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya zauna da ƙasar mu Najeriya lafiya, ya kuma kawo mata yalwar arziki, kuma ya haɗa kan magabaki ɗaya ta yadda za mu aiki domin wannan ƙasa ta mu ta ci gaba. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya wa shugaban ƙasa jagora, ya taimake shi da mashawarta nagari wanda za su aza shi akan hanya wadda za ta amfani al'umma ta kuma amfani ƙasar gabaki ɗaya. Kuma Allah shi mai jagora akan abin da ya kaso kuma yarda da shi. Muna roƙon Allah madaukakin sarki mu da muke nan a karɓi ibadodinmu da addu'o'inmu kuma kamar da mu gidajen mu lafiya. Muna fata sauran alhazanmu da suke ko'ina a cikin wannan ƙasa a wannan lokaci duk abin da suka roƙa a wurin ubangiji na neman yadda wannan rayuwa ta duniya da lahira Allah karɓa mana, kuma Allah shi mai da kowa gidan shi lafiya. Muna fata za a ci gaba da yi ma ainihin shugabanni addu'a da ƙasa. Kamar yadda muka sani ba mu da wata ƙasa wadda ta wuce Najeriya. Zaman lafiyar Najeriya shine zaman lafiyar mu, cigaban Najeriya shine cigaban mu gabaki daya. Sannan su kuma shugabanni daidaituwar su akan daidai shine daidaituwar mu,
shigar su a cikin halin kakanika shine shigar mu cikin halin kakanika. Muna roƙon Allah duk abin da addamuwar Najeriya Allah ka yi muna, kuma duk abin da addamuwar shugabanni Allah ka yi masu, ka za su akan abin da zai amfani al'umma da ƙasa gabaki ɗaya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. We also request Sheikh Okileri, from Southwest to please give us special prayers. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Olúwa Ọlọ́run asadiyo afọkànṣore àfibíọ́ adúpẹ́ lọ́wọ́ rẹ, ìwọ ló mú wa wọ̀lú ìfọ̀kànbalẹ̀ yìí, ó sì fún wa ní iṣẹ́ ìṣe nírọ̀rùn ní tó tẹ̀lé ìtẹ̀lé aṣáájú wa tó jẹ́ Amirul Hajj tá a tẹ̀lé wa. Ó ríṣẹ́ náà Ọlọ́run sì ní kó ríṣẹ́ nírọ̀rùn. Àbáwọn dúpẹ́ lọ́dọ̀ Ọlọ́run. Atọrọ àdúà fún orílẹ̀-èdè wa Nàìjíríà, atọrọ àdúà fún olórí wa Buhari, ọlọ́mọṣẹ́ àbá wà pẹ̀lú ẹ̀. A sì tọrọ àdúà fẹ́ni kan wa tá a wá iye Ọlọ́run àánú rẹ̀ ọlọ́mọṣẹ́ àjọ máa bẹ lérí wa. A wá pẹ̀lú rọrùn ọlọ́mọṣẹ́ àjọ adarí sílé nírọ̀rùn. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma la turid da'watana bi kasrati dhunubina wa su'i a'malina wa qillati wujuhina برحمتك يا ارحم الراحمين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي الفاتحة. Sheikh Bilal. Alhamdulillah wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Muna roƙon Allah ya sanya albarka mai yawa cikin wannan tsayuwa da muka yi a Arfa. Allah ya sanya tsayuwar mu ta zamanto tsayuwa ce wadda Allah subhanahu wa ta'ala zai karbi ayyukan mu ya gafarta mana zurban mu baki daya. Duk wanda ya tsaya a wannan wuri da wanda ya tuna da shi da wanda ya roƙa mishi gaba daya, hadisi ya inganta daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi cewa ya ghafiru lil hajj wa liman istaghfara bil hajj. Duk wanda alhaji ya nema mishi gafara da shi alhajin ana gafarta musu baki daya. Ya Allah muna roƙonka ka gafarta mu. Sannan manya-manyan maluma magabata waɗanda suka tsaya irin wannan wuri da sauransu, kowa na addu'a Allah maɗaukakin sarki ya ƙara yi wa ƙasansa addu'a. Kullum ina faɗin wannan Imamu Ahmad da Fudail bin Iyad ce da za a ba su wani addu'a guda ɗaya cikin addu'o'insu guda 100, a ce ɗaya ce kawai Allah ya karɓa, kowannen su ya ce ba zai yi wa kansa addu'a ba, zai yi wa shugabansa ne addu'a cewa Allah maɗaukakin sarki ya shirya da shugabana, ya sa ya zamanto na kwarai, domin kyautatuwarsa zai sa ƙasa ta da sauran bayan Allah su zama na kwarai. Ya Allah muna roƙonka wannan shugaba namu na Najeriya Muhammadu Buhari, Allah ka mishi jagora, Allah ka sanya mishi albarka, Allah ka azurta shi da mashawarta managarta mutanen kirki. Tattalin arzikinmu da ke fuskantar barazana da yunwa a ƙasa, Allah ka kawo mana sauki, Allah ka kawo mana sauki, Allah ka tausaya mana, Allah ka sanya albarka mai yawa ciki, Allah ka taimake mu, ka gafarta mana wannan ƙasa na Saudi Arabia, ita kanta Allah ƙara musu jagoranci, ka sa musu albarka, sarakunan su masu ɗaukan ɗawaniyan wannan tsayuwa da wannan ayyuka mai albarka, Allah ya ba su ladan abin, Allah ya sa a jima ana yi, Allah ya ƙara tsare mu baki ɗaya, Allah ka sanya mana albarka. اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا. اللهم انا نسالك الامن والعافيه في نيجيريا. اللهم انا نسالك الامن والعافيه في نيجيريا. اللهم انا نسالك الامن والعافيه في نيجيريا وفي سائر بلدان المسلمين برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم ول امورنا خيارنا ولا تول امورنا شرارنا برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اجعل حجنا حجا مبرورا وسعينا سعيا مشكورا وذنبنا ذنبا غفورا. اللهم ردنا الى اهالينا سالمين طيبين غانمين فائزين برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا. ان الذين امنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بايمانهم تجري من تحتهم الانهار في جنات النعيم دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام واخر دعواهم ان الحمد لله رب العالمين. Sheikh. أكرمك الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأنبياء المرسلين وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
assalamu alaikum. Masu girma gwamna da shugaban senate, akwai na Kano, akwai na Zamfara. Shi na Kano abin da yake so wai yi filatanci kamar yadda aka yi Yarabanci, amma ba filatancin zan yi ba. Da manyan mutane musamman ya sunfe mai girma wanda shi ne shugaban amirul hajji na wannan shekara, ina masa murna, da sauran sarkin da sauran sarakuna da sauran manyan mutane da kowa babba ne a wannan wuri yanzu, tunda kowa yana da zani ne kaiwa ɗaya da mayafi, dukkan kowa Allah ya naɗa shi yanzu ya zama babba, kuma cikin manyan nan kowa za ka gan shi cikin layin kama ruwa yanzu, da ku sai an cika takardu ake ganin ɗayansu. Saboda yanzu abin da muke faɗa a gida muna ce Allahu Akbar, yanzu mun gani da idonmu Allahu Akbar. Kuma muna roƙon Allah hajjin mun nan Allah ya karɓe shi, addu'o'in da muka yi Allah ya karɓe su, wanda muka yi wa shugabanni da wanda muka yi wa ƙasa da musulmi gaba ɗaya Allah ya karɓa. Duk wanda ya zo nan fa ya gode wa Allah, ya ƙetare hatsari da yawa. Na farko dai Allah yana da iko ya yi mu duwatsu ko itatuwa ko dabbobi, muka ƙetare wannan bai mu haka ba. Kuma yana da iko da yi mu ƴan adam masu karama ɗin, walakad karramna bani adama, ya hana mu abin da ake kiransa manufan ɗan adam ɗin shine imani. Domin Allah yana ba mulki wa masoyinsa, yana ba wanda ba masoyinsa ba, yana ba kuɗi wa masoyinsa, yana ba wanda ba masoyinsa ba, amma imani bai bai wa kowa sai masoyinsa. Duk wanda ga ya iso nan Allah ya zaɓe shi ne, ya mai da shi masoyinsa, saboda haka ya zo da imaninsa ya zo wannan wuri. Muna mana murna da Allah ya ba mu wannan babban abu, ya zama muna da imani, mu ƴan adam ne. Ko fiyayyen babban abu a cikin wannan ya haɗa mu da annabin da ya fi kowa shine mai gidanmu. Idan annaba sun yi taro ko a ina, mai gidanmu shine mai gidansu. Mun gode wa Allah da ya ba mu wannan, kuma ya ba mu littafi musamman daga fadan Allah ta hannun annabi Muhammadu, ya zo hannun kowanne nan yanzu yana da wasiƙa daga ubangijinsa a hannunsa shine alƙur'ani. Duk wannan darajoji ne da Allah ya ba mu. Ko wannan wuri da muke yanzu, annaba sun yi taro a waɗannan wurare, sahabbai sun yi taro a waɗannan wurare, waliyai manya sun yi taro a waɗannan wurare, sauran bayin Allah wanda mu san irinsu sun yi taro a waɗannan mutane. Wannan wuri ne mai albarka, mai tarihi, wanda ya fara zama a wannan wuri shine annabi Adam da matarsa da suka sako duniya, ba inda suka gane juna sai a wannan wuri, yasa ake kiransa Arafa, wato sun san juna, sun ga juna, suka ini a wannan wuri, suka je suka kwana a Muzdalifa a duniya, farkon kwanansu a duniya kenan a Muzdalifa, yasa ake sa mutane su kwana a Muzdalifa din. Wannan wuri ne wanda duk ya zo nan ya gode wa Allah, Allah yana son sa. Idan fa mutum ya zo wannan wuri da imaninsa, sannan ya tsammana ko ni zunubin da Allah bai gafarta masa ba, ya yi laifi. Duk zunubanmu Allah ya gafarta muna. Yanzu sabon littafi za a buɗe mana na aiki. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya taimake mu, Allah ya karbi hajjinmu, Allah ya karbi umranmu, Allah ya karbi ziyararmu, Allah ya karbi addu'o'inmu. Addu'o'in da muka yi wa shugaban ƙasa Buhari, Allah ya karba, Allah ya bashi lafiyan jikinsa, Allah ya bashi lafiyan gwamnatinsa, Allah ya bashi lafiyan siyasarsa, Allah ya bashi lafiyan abokan shawara wanda za su nuna masa alheri su dora shi a kai, wanda za su nuna masa sharri wanda ba shi da kyau su raba shi da shi. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam, in Allah ya baiwa shugaba jama'a ya bashi mulki, to Allah in yana son sa sai ya jawo masa abokan shawara mutanen kirki. Idan ya manta alheri su tuna masa, in ya tashi yin alheri su taimaka masa, idan kuma ba haka ba to sai ya zaba masa mutanen da ba na kirki ba. In ya tashi yin alheri su hana masa, in ya manta sharri su tuna masa, in ya tashi yin sharri su taimaka masa. Saboda haka addu'ar da muke wa shugaban ƙasar mu Muhammad Janar Buhari, Allah ya taimake shi, Allah ya bashi lafiyar jikinsa, kuma lafiyar siyasarsa, lafiyar gwamnatinsa, ya san yadda zai tafiyar da ita, ya bashi mashawarta mutanen kirki don mu samu lafiya da zaman lafiya a ƙasarmu da jin daɗi. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya bamu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali a Najeriya. Allah ya yi dukkan bala'o'i a Najeriya, bala'o'in damuwar yunwa da fatara da talauci da kowace irin damuwa da Allah ya yi mana. Ba Najeriya kaɗai ba, dukkan inda musulmi suke Allah ya yi musu bala'i.
irin bala'i kashe-kashen da yake faruwa a Syria da Baghdad da Yaman da sauran wuraren da irin wannan duka muna roƙon Allah Allah ya yaye, Allah ya dube mu da idon rahama البركة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوق شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء، وكلنا يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن وليا ونسيرا، أنت مولانا فنيم الولي ونعم النصير. اللهم إنا نسألك بفاتحة الفاتحة الفتح التام وبخاتمية الخاتم الختام. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة دائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك ورضا نبيك ورضا الوالدين والوالدين. اللهم اجعلنا نحب هدوك، اللهم اشف اختيارك اختيارنا ولا تجعل إلا إليك اضطرارنا. يا ربنا يا خالق الأوالم قل بيننا وبين كل ظالم. يا ربنا يا خالق العوالم قل بيننا وبين كل ظالم. يا ربنا يا خالق الجزاء الحسنة. اللهم ارفع عنا الجاد والجوع والأريا واكشف عنا من البلاء ما لا يكشف غيره. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو حملت الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت ولنا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم انزل السلامة والعافية والأمن والاستقرار في جميع ربوع نيجيريا. اللهم انزل العفو والعافية والسلامة في جميع ربوع نيجيريا. اللهم ردنا سالمين إلى بلادنا غانمين فرحين مستبشرين. اللهم تقبل حجنا وأمرتنا وزيارتنا ودعواتنا لأنفسنا ولكل من دعونا له. اللهم استجب اللهم استجب. اللهم انزل السلامة والعافية والأمن والاستقرار في جميع ربوع نيجيريا وفي جميع بلاد المسلمين بجاه رسول الله صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. babban abin da yake kanku ku masu daman ku ga shugaban ƙasa Buhari ku ce masa ya buɗe mana ƙasa a shigo mana da abinci, a buɗe ƙasa a shigo mana da abinci, yunwa ta damu mutane. Salamu alaikum. Ok, ba mu gaji da addu'a ba har yanzu za mu so shi shugaban hafsa na Najeriya yana addu'a mai kira mana da addu'a. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم وأهدنا ووفقنا للحق وإلى طريق المستقيم. اللهم يا من لطفت بخلق السماوات والأرض وبالعجنة في بطون أمهاتها ألطف بنا بقضائك وقدرك لطفا يليق بكرمك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم يا مقلب القلوب والأبصار ويا مدبر حول حالنا إلى أحسن الحال. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. توفنا اللهم مسلمين وعلى خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. sai godiya da mun gode Allah ka bi addu'an mu ka bi bada mu ka hajin mu kuma Allah ya dinga mu lafiya, Allah mai da mu da lafiya da ruwan sa ya mu da lafiya mu tada alheri. Alhamdulillah. Kuma sai a ci gaba da addu'a fa kafin rana ta fadi. A ci gaba da addu'a kafin rana ta fadi. A ci gaba da addu'a kafin rana ta fadi. Ai salati goma ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.